Jama'a masu kallon mu barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Africa Tech wanda Africa TV take ɗaukar nauyin kawo muku, inda muke bayani akan abin da ya shafi na'ura mai kwakwalwa wato kwamfuta. A makon da ya gabata mun tsaya ne akan ita kanta, ma'ana alakar ɗan adam da kuma ita kwamfuta, wanda ni injiniya Bashir Idris Bashtech zan ci gaba da gabatar muku. Kamar yadda muka ce a wancan makon, shine ita kwamfuta tana iya yi maka abu ne daidai da abin da ka buƙaci ta yi maka. Haka kuma kwamfuta ɗaya ce, sai dai ayyukan da za ta gabatar maka suna nan daban-daban, ya danganta da kai abin da za ka yi da ita. To matsayinka na wanda yake so ya yi amfani da kwamfuta, hakika wajibi ne ka san cewa me kake so ka yi da ita, domin duk abin da za ka iya yi to kwamfuta za ta iya taimaka maka wurin yin wannan abu. Yana da kyau mu san su kansu wa'innan kwamfutoci ya suke, ya kuma ya kamata mu fahimce su, ya kuma ya kamata mu iya gane girmansu da kuma yadda za mu iya mu yi amfani da su. Mun ce a darasinmu da ya gabata akwai waɗansu rassa da suka haɗu suka zama kwamfuta a zahiri da muke kallo, inda muka ce akwai display unit, akwai input unit, akwai kuma processing unit, akwai kuma output unit, wanda muka ce akwai ɓarayin kai inda yake fitar da hoto, akwai ɓarayin gangar jiki, akwai hannu, akwai kuma ƙafa, ma'ana keyboard ɗinka da kuma mouse ɗinka. To shi display unit ɓarayinsa ko kuma display device shi ne kamar monitor ɗinka da yake aji, wanda dukkanin wa'innan abubuwan da muka lissafa su guda hudu, to uku suna jone ne da guda ɗaya. Wannan guda ɗayan shi ne system unit ɗin, da kan nan da hannayen da kafan dukkaninsu an jona su ne a jikin shi wannan system unit ɗin. Kuma ana amfani da wa'insu abubuwa ne da ake kira cables wurin jona su wa'innan abubuwa a jikin ita kwamfuta. Kuma kowane cable daga cikinsu yana da suna, haka kuma kowane rami da yake bayan wannan system unit ɗin yana da suna. Sannan kowane cable ana so ne ka jona shi a jikin ramin da aka yi domin shi a bayan ita wannan kwamfuta ɗin. Bari mu fara da shi display device, monitor ɗinmu. Monitor ɗinmu farko idan za ka jona shi a jikin kwamfutar ka sai ka nemi power cord, ma'ana cable ɗin da za ta ba shi kanshi monitor wuta. Ai mun ce kwamfuta na'ura ce wacce take amfani da wutar lantarki ko kuma wuta daga batir. Kenan babu wani abu da zai yi aiki da ita face akwai wuta a jikinsa. Na farko za ka samu power cord ɗinka ka jona wa ita wannan kwamfuta, ka jona ma wannan monitor. In ka jona mishi akwai cable da ake ce ma VGA cable. Wannan VGA cable yana nan ya ɗan tsawo, sannan kuma kansa yana ɗan tsawo kaɗan da 'yar pin haka daga cikinsa. Sannan a bayan shi kanshi monitor ɗin akwai VGA port, ma'ana ramin da za ka yi connecting ɗin shi cable ɗin naka na VGA. Idan ka jona shi a wannan guri za ka jawo wannan cable ɗin zuwa ga system unit ɗinka, inda za ka nema ports ɗin da ke bayan shi wannan system unit ɗin. A bayan wannan system unit akwai port da yawa. Akwai shi kan shi VGA ɗin, akwai USB, akwai PS2, akwai parallel ports da dai sauransu. To idan ka jona wannan cable ɗin naka a jikin monitor ɗinka,
ya zo zuwa ga system unit ɗinka, shi ma za ka nemi rami irin wancan da ke jikin shi wannan monitor ɗin, sai ka sanya wannan cable ɗin naka wanda akwai connector na VGA ɗin. In ka jona kaga ka haɗa monitanka da wannan system ɗin. Sannan za ka ɗauko keyboard. Keyboard ɗin nan yana zuwa da ramuka ko kuma connectors guda biyu. Akwai wanda ke da VGA, USB, ma'ana Universal Serial Bus, ko kuma PS2 connector, ma'ana Personal System 2 connector. Shi wannan USB connector ne mai ɗan faɗi, domin cable ɗin nan da ya tafi shine USB cable, don kan shine yake bambance maka cewa USB ne ko kuma PS2. Kamar yadda na ce, in kana so ka gane USB ne, za a gan shi na ɗan faɗi kaɗan, sannan kuma akwai wata 'yan roba haka a cikinta, ko dai fara ko blue ko kuma dai wata kala haka, amma dai na ɗan faɗi kaɗan. To za ka duba sai ka nemi a jikin wannan system unit ɗin ina ne akwai kuma ports na shi USB ɗin. A wannan guri za ka jona wannan connector ɗin naka, wannan kan da ya taho daga jikin keyboard ɗinka, ka kai shi zuwa ga shi system unit ɗinka. Kaga ka haɗa system unit, system ɗinka da kuma keyboard ɗin naka. Idan kuma keyboard ɗinka ya zo da connector ne na PS2, a jikin shi wannan system ɗin daga baya wurin wa'innan ports ɗin za ka ga akwai wasu 'yan ramuka masu round haka guda biyu. Ɗaya za ka gan shi green, ɗaya kuma za ka iya ganin shi ya zo maka a kalar purple. To wa'innan ramuka ne guda biyu, inda idan keyboard ɗinka da mouse ɗinka sun zo da connector irin na PS2, to za ka sanya su a gurin. A jikin wannan alamar da za ka gane shi wannan connector na PS2, to za a gan shi round ne, ba irin wancan na USB ɗin ba. Sannan za a gan shi da wasu 'yan pin a cikinsa kamar guda 6, sannan da wata 'yan roba a tsakiya. To abin da ake so ka yi, wannan yana da ɗan wahalar sanyawa, sai ka zama ma'ana ka yi taka tsantsan da kyau idan za ka sanya shi. Za ka duba ka ga shin wannan 'yan robar ramin da za ta shiga a jikin system ɗinka ya zama na cewa ta shiga cikinsa ba ta yi gefe ba, sannan duka waɗannan pins ɗin su ma su shiga cikin ramukansu daidai yadda ya kamata. Idan kai kuskuren sawa baka natsu wurin sa shi ba, to za ka iya ka kawo illa wa wannan system unit ɗin. Shi yasa ita kwamfuta tana da wani al'ada guda ɗaya, ita zero force ce, ba a ko kaɗan ba a tilasta mata, ba a sa ƙarfi. Duk abin da za a yi to ana bi ne a hankali a hankali, domin kowane abu yana da pin, yana da yadda za ka ɗan ɗaga shi ko ka sauke shi ka gabatar da abin da za ka gabatar, ba sai ka sanya masa ƙarfi ba. Haka shi ma mouse ɗinka yana zuwa ne a rami guda biyu. Abin da ya sa aka yi USB, to za a ga an rage ma'ana waɗansu wahalhali ne, an samu wani ci gaba ne, sai zamana dukkanin wasu PS2 connectors an ajiye su a gefe, sai aka fara amfani da USB. USB yana iya ya replacing ɗin waɗannan abubuwar, kai har ma da printer ɗinka, wanda akwai wani port da muka magana muka ce parallel port. Shi parallel port ɗin nan rami ne wanda ake haɗa printer da kuma system units. Amma saboda ci gaba da kullum ake samu, USB sai ya wakilci su wa'innan su parallel port ɗin. To kuma yadda muka ce shi ma mouse yana iya zuwa ta siffa guda biyu, ko da ya zo maka ta USB ko kuma ya zo maka ta PS2, kamar yadda muka yi bayanin mouse keyboard. Shi ma kuma in an tashi sanya shi
to yadda aka bi aka sanya keyboard din nan haka za a bi shi ma din a sanya shi. A bayan wannan system unit din akwai ramuka waɗanda muka yi magana yanzu da muka jojjona wannan abubuwan, ana kiran su I/O ports, ma'ana input ko kuma output ports. Abin da ya sa aka ba su wannan suna shi ne ramuka ne waɗanda suke da alhakin a haɗa musu wani abu da zai isar wa kwamfuta da saƙo ko ya shigar wa kwamfuta da saƙo. Sannan kuma akwai ramuka da suke da alhakin fitar da saƙo wa mutum daga kwamfuta. Idan muka kalla a kwamfutan nan akwai output akwai kuma input kamar yadda muka faɗa, shigarwa da kuma fitarwa. To lokaci ya mana halinsa, a nan za mu dakata da wannan shiri namu, sai kuma mako mai zuwa in Allah ya kai mu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Bisalam.